karfe ce dukka mai rai ba wai za ya mace zalloto yau na ko zance sai ku zo dan ku yi saurare na magana zarar bunu ce tabbas wanda zai sallah sai ya duba gabas in ka zauna a guri ɗaya kai da bas tun kana inuwa za ka cimma rana dukka mai nema wata ran zai samu rabbana ka ba mu da iyalinmu wanda dukke da niyyar cutar mu Allah ka sa ya zama abincin bauna mai zalunci shi baya da riba sam shi da manzan Allah kam sam bai ganin annabi sannan kuma ya san rahama ba shi ba ita sai kuna kun gano ma tushen arziki ne wanda ya ci amana ko mugu ne mai saurare ka bude kunne karka yarda ka zan mai cin amana shi kisan kai babban zunubi ne kam dukka mai yinsa ya zauce shi kam lahira zai ji azaba raka kam tun da duniya yana halin barna kai da damana uwar albarka lokacin ki ne muke yin shuka ubangiji kar da ka samu mu koka lokacin rani kuma damana in ka jiyo guda lallai da amare haihuwa ita ce riba ta aure wanda ya samu hakan zai more sai kawai ya sa wa jariri suna ita baiwa Allah ke bada ta shi yake baiwa wanda ya halitta ubangiji na shi ya san cancanta shi ya sanya da komai ke gudana ilimi kogi ne ni na duba in ka san wannan baka san wancan ba ba zai yi ka san dukka ilimi ba wanda ka sani shi ne zai makarana kowa na san matarsa ta mai da'a ba mai san mai mummunar ɗabi'a ubangiji Allah dai ya ba mu sa'a mu samu mata na gari 'yan aljanna naga ƙarya ita ce ke karewa gaskiya ko kullum sai dorewa makaryaci gobe kiyama konewa ma gaskiya ko gidan aljanna mai kidan goge kai ka saki hanya zaka zamto kamar naman suya cikin jahannama cancan cikin hawiya shine makomar kaza ka shakuna kadai ta Allah shine samun tsira Qur'ani tare da manzo na nura injila da zabura har attaura duk sakon Allah ne ubangiji na yan uwana ku gane bayani na mu kama Allah shine muradi na mu yi dogon nazari kowa ya auna koyin halin annabi shine nufina da sunnar annabi kadai ni ka tinkaho nai kiran yaro babba har da tsoho wanda ya kidin bari zai ji hoho annabi shine kadai zai mana rana ahlul baiti su dangin manzo ne ullafa urashidun ku sahabbai ne auliya su kuma waliyai ne ta hanyar su zaka samu manzona Yusuf zalloto ni ne ke baiti gurin ibada ban wasa ko latti ba fahari ba ko wani minti salati nake yi wa shugabana Allah ya samu ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin